Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dukkanin subscribers dinmu ko kuma followers dinmu wanda suka samu ikon bibiyar wannan chata mai albarka har tsawon wannan lokaci, kuma suka kalli bidiyoyinmu sannan kuma suka yi subscribe dinmu. Gaskiya ban san irin godiyar da muku ba. Gashi yanzu muna shirye-shiryen shiga abin da ake cewa monetization. To muna fata su ma kamfanin YouTube za su duba irin kokarin da muka yi wajen gudanar da wannan aiki namu har muka kawo ga wannan gacin domin su karba bisa ga irin kokarin da muka yi. Dukkanin masoyanmu na duniya muna muku fatan alkhairi, muna fatan cewa za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, domin ko shakka babu za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi ƙayatattu wanda za ku ji daɗi sosai a nan gaba. Don kuwa wannan tasha mun shirya tsaf domin kawo muku bidiyoyi wanda za su ba ku ilimi, sannan kuma wanda za su taimaka muku wajen samun darasi a rayuwa da kuma samun nishaɗi da kuma samun abin da ake cewa entertainment a turanci. Mun gode, assalamu alaikum masoya.